malam shehu ina jin ka. Ai kai nake gaya maka. Wai nan sai dai ga wani mutumi ko ya zo nan fiu ya wuce. Wai ashe ba ni kaɗai ba. Ni hawa mafarki ne. Sai dai in ji fiu ga mutum na da mana yanda ka san aljani. Sai dai wallahi sallahi abun gunin ban mamaki. Abun gunin ban al'ajabi. Ta mafarkin mutum ne. Kamar iska. Kai kaga mutumin da ya wuce ko? Kai wannan mutumin ko anya lahiya? Kai ke ga ma. Abun gunin ban mamaki. Kai wai mutumin nan lahiya kuwa? Wai ku garin nan lahiya? Wannan irin gudu haka da mutum yake? Wai anya ko ba za mu tashi ba? Gaskiya ya kamata in ya dawo mu tambaye shi. A gaskiya ya kamata a tambaye shi. Gaskiya mutumin nan bara ya dawo mu tambaye. Gaskiya sai mun tambaye shi. Kai ka gaji. Sai wani yi mutum nan tambaya. Gaskiya. Kai malam assalamu alaikum. Assalamu alaikum malam. Wanda ke faruwa ne gari haka ina ka zo. Kajal ta iya ta zo kasar. Wai ina kajal ta take? A nan gun yanzu na haɗu da ita daga Wai ita wa? kuma ku ya Kajal ta India. Wai kai ku dakata. Wai ku dakata. Wai wa ma kace? Kajal din da tuni ta mutu? Kai wannan mutum. Wow.